Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya kamata jama'a su fito su gangamo wannan manyan fulotai da kamfanin AIU ya yanka a bayan janguza da ke karamar hukumar Tofa. Kaga ko ina ganin abin rigima ne, kuma ba za mu saka kanmu ba. An tsaga filaye akalla 800 wanda akwai ma'aikatan BUK, akwai 'yan kasuwa, akwai ma'aikatan gwamnati wanda duk sun zo. Sannan wannan kamfani ya fitar da tsarin biya kala kusan 3. Za ka iya biya a sauƙaƙe cikin shekara 1 zuwa shekara 1 da rabi. Za ka iya biya duk wata za ka dinga biya. Sannan za ka iya siyan gurin ka kai tsaye za a baka certificate na local government. Jama'a kada ku sake, kada ku wasa. Muna so mutane su gaggauta su zo tun kafin an ce da wuri ake kama fara. Don me? An ce da ma tukuna ka yi sabo da mai fito tun kafin damuna ta yi. Don me yanzu abin yana huce wannan lokacin to shikenan ya koma gaba ɗaya hannun 'yan sari. In ko koma hannun 'yan sari kaga sai inda suka tsaye da mutum. Duk wanda yake da damar siyayya a wannan fili ya zo fa isa. In ka sayi fili a nan ka koma gida kai baccinka, ko ka shekara baka zo ba ka da wata matsala, kuma ka samu fili ingantacce a GRA, ga tsaro, ga ruwa, ga makwabta na gari, ga fili a wadace, ko 'ya'yanka 20 fuloti ɗaya ya ishe ka. Ballantana a ce 'ya'yanka 3 ne ko 5 ko matanka 4, fulotin nan in Allah da zai wadace ka za ka gidanka sama da ƙasa. Alhamdulillah, na gode jama'a, sai kun zo muna jiran ku.